ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كما يدى مكسابة هدوى أولنا مسلا تيمي البركة إن شاء الله نا النور دكي نموستو أبو جادن تفسير القرآن مي جرما بسا غهوري و دا يداد أمين تي وانا الله سبحانه وتعالى ذا متشغ بركاته. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da Qur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin sa, ya dauki rayuwarmu a cikin imani. Wannan wata na Ramadan wanda yake mai albarka ninkin baninki, muna roƙon Allah Al-Hayyu Al-Qayyum ya ba mu ikon haduwa da dukkan alherin da ke cikin sa. Jarrabawa da ke ciki mara dadi ni da ku Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da jinkai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ƴan uwanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 18 ko a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala. Muna cikin suratu Ali Imran, gabanin nan in akwai tambayoyi masu ma'ana sai a kawo a fara da su kamar yadda aka saba. Sai ayi hakuri in an samu abin da ya saba, ga in naga lokaci zai kare ko ba a gama tambaya ba zan yanke na shiga karatu. Don kullun abin da nake ga kai na shine tafsiri, muka zo ba amsa tambaya ba. In kuma kuna son amsa tambaya sai a ko ba a daina tafsirar kace amsa tambaya a Ramadana. To kenan sai ayi hakuri da abin da ya saba ko sai a dauki ko da tsanani dai kashi ɗaya cikin ukun lokaci, in an samu ƙasa da haka to yafi dacewa. Nakan yi sha'awar a ce tambayoyin zuwa minti 15. To amma lokacin muqaddima da wasu bayanai sukan cinye lokacin gabanin a shiga tambaya din. Gabanin nan akwai wani bawan Allah da aka ce muna karatu amma ni ban shaida shi ba, an ce na zuwa nan tafsiri. Sunansa Alhaji Nura Hassan Gombe, ya tafi umura amma Allah ta'ala ya dauki rayuwarsa a can. Jiya an yi sallan tarawihi da shi ranar Juma'a a haramin Makka, bayan nan Allah ya dauki rayuwarsa. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na biyu, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu mata da Allah ya dauki rayuwarta, ita ce Hajiya Rabi, iyali zuwa ga Alhaji Aminu dan tata. Ina tuna rasuwar mahaifiyata da shi Alhaji Aminu din da ita da sauran iyalansa ya dauko su suka zo har Abuja suka mun ta'aziyya. Har cikin Abuja suka zo suka same ni, har gida suka mun ta'aziyya da ita. Kuma lokuta da dama mukan gaisa da su ko a Makka, wani lokaci in naje Kano Allah ya kan man daman na ziyarce su mu gaisa. Nake samun ba da dadewa ba, ina zaton ko a daren jiya ko yau da safe Allah ya dauki rayuwarta. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa can yafi nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala
ayyukanta na alkhairi ya sa su bita wuraren da ta kuskure Allah ta'ala ya yafe mata muna roƙon Allah subhanahu wataala zuriya da ta bari a baya Allah ya ƙara mata albarka shi mai gidanta da ƴan uwanta da ƴan uwanta da ƴaƴanta muna roƙon Allah ya ba su ladan hakuri muna ta'aziya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma a adama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙarshen mu yayi kyau gaba daya shi dan uwa da ya rasu a Saudiya shi ma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa ƴan uwansa da suke daga jihar Gombe kamar yadda an samu labari muna ta'aziya gare su da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma rasuwa aure mai daraja irin wannan iya daga cikin alaman kyakkyawan karshe to Allah ta'ala ya kyautata karshen mu gaba daya wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam kai sai dai tambayar ta yawa shafi guda a riga ta kaita mana bayani sai kace wanda za a bani thesis ko wani na PhD zan rubuta Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma ya ba ku wanda za su gaji wannan ilimi da Allah ya azurta ku da shi don ci gaba da amfanar al'umma amin ya hayyu ya qayyum malam a shekarar da ta wuce wani dan uwa yayi baran cewa malam ya sa mana tafsiri ko da sau ɗaya ne a wata gaskiya malam muna da kishin wannan abun kuma gaskiya za mu buƙaci haka sai dai gashi shekara ta sake zagayowa ba mu ji wani tsari da malam yayi ba malam mun san cewa hidimomi sun yi yawa amma don Allah a duba mana yiwuwan waɗannan abubuwa guda biyu tafsir a kowane ƙarshen wata karatun zaure a kowane ƙarshen wata ko bayan wata biyu tsakani da Allah mu ɗaliban ilimi muna fa'idantuwa da karantarwan ku kwarai da gaske muna addu'a Allah ya ci gaba da bawa malam ƙwarin gwiwan ilmantar da al'umma a kowane hali da matsayin da ya sami kansa a ciki daga cikin ɗaliban majalisin ka mai ƙaunarka saboda Allah Allah da kake ƙaunata don shi ina roƙon ya ƙaunace ka da kace sau ɗaya a wata baka roƙa da yawa ba kuma baka so kanka ba Dr. Kabiru Kabo sai a duba yiwuwan haka din ko koda sau ɗaya a wata din da za a shirya insha Allah a ramma ya duba time da zai iya shigowa ayi karatu da shi koda sau ɗaya a wata in yayi ayi darasi ɗaya in yayi ayi darasi in bai ba ayi ƙwaya ɗaya a wata ya isa eh wannan ba abun ƙi bane abu ne mai muhimmanci in kuma dama bata samu sai a hakura so za mu rika duba yiwuwan haka amma da yanzu na tura wa Dr. Kabiru Kabo duka amana so yanzu next time za a tambaya shi za a bincika ba ne ba yanzu alamarin ya koma hannunsa da wuka da nama da sarkin fawan da komai da komai suna hannunsa Allah da kake so da shi ina roƙon ya soka wannan ya koma karatun majalisi shi ma iya da muhimmanci za mu duba yau haka ni a ka'idata a shekarun da na yi ina karantarwa na fi ba wa karatun majalisi muhimmanci a kan ta'alim Allah shi ne shaida wani lokaci na kan yi karatun majalisi sau 30 ban yi ta'alim ƙwaya ɗaya ba bil haƙiƙa to babu laifi a yi duka guda biyun an samu dama bari mu ga yadda lokacin zai kasance insha Allah wannan shi ma na ba Dr. Kabiru Kabo din insha Allah yanzu duk al'amarin yana hannunsa wuka da nama yanzu yana hannunsa an fahimta ko doctor ka ji ko so yanzu kai ne alƙalin kuma kai ne mai tsarawa wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Allah ya saka ma da alaramma da aljannan firdausi amin ya hayyu ya qayyum Allah ya ji kan magabatanku amin ya hayyu ya qayyum tambaya na ita ce shin menene hukuncin ladabi tsakanin mata da miji a musulunci sannan menene matsayar musulunci akan custody na yaro idan iyayensa suka rabu jazakumullahu khairan tambayoyin ai guda biyu ne kenan tambaya ta farko shine ladabi tsakanin ma'aurata al'amari ne muhimmi ai mun karanta qur'ani ya karantar da ladubba da dama tsakanin ma'aurata akan a rika yi misali na farko Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wannan fa jumla ce mai matukar muhimmanci bangaren suratul nisa bangaren aya ta 19 wa ashiruhunna bil ma'ruf ku rika zama da su da kyautatawa
kyautatawa nan bai takaita kare a ciyarwa da tufatarwa ba ya shafi kyautatawa a magana kyautatawa a mu'amala kyautatawa a zamantakewa kyautatawa a shiga gida kyautatawa a fita gida kyautatawa a cikin raha kyautatawa a cikin abincin da za a ci abinda za a sha inda za a zauna tufafin da za a saka makarantar da za a je abun hawan da za a shiga dukkan ya shiga cikin wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira so wannan kuma iya ƙara karantar da mu ladabi idan ka ki wani dabi'a da iyalinka kuma kar ka manta da alkhairanta idan kika ki wata dabi'a ga mai gidanki kar kuma wani sake manta dukkan alkhairansa mai iya yiwa shi dan adam fa tare yake bai cika goma ba in ma ka ga da baka ce tara ne da dugo tara amma wannan dugo ɗayan sai an rage in ko ba a rage shi ba to amma da dan adam ya zo matsayin annabi ko manzo ko malaika dole insaniyan nan akwai ta in iyalinka da maka kuskure dai duba irin alkhairanta da zai saka kyautata mata ka kuma mai zama mutuntawa gare ta na biyu a bangaren ladabi ladabi na dauke ta a kalma ce ga mammiya saboda me saboda dukkan makarimul akhlaq na addini na bangaren ladabi kamar yadda hadisi yace innama buiftu li utammima makarimul akhlaq an aiko ne don da karantar da ku kyawawan dabi'u na karantar da ku ladubba wannan hadisi iya cikin sahiha hadisi na 45 a wani bugu hadisi na 46 kaga kyawawan dabi'u da aka aiko fiyayyen halitta dan ya koya mana wannan ke bayyana mana su ne fa ladabi kuma addini dukkanin su akan ladabi ne a wajen zamantakewa a ka'ida tsakanin mai gida da iyalinsa dole a amince mai gidan shine shugaba a gidan koda ko shi mai gidan nan bai kammala primary ba ita kuma a ce tana da PhD koda ita permanent secretary ne shi kuma messenger ne koda ko ita ta kai kowane matsayi aiki dole ta amince in an zo gidan nan shine jagora in tana farmsa gaje wajen ta neman alfarma to anan kuma sai ya bi layi amma dai a gidan nan shine jagora shi Allah ya bawa ba ana kula da nawayin mallaka ko menene certificate dinsa ko matsayinsa ba matukar kin amince mai gidanki ne shine jagora to in aka amince shine jagora to shi jagora akwai ladabi da yake yi da kyawawan dabi'u ga na kasa da shi na kasa da shi kuma akwai ladabi da yake ga wani sama da shi ai qur'ani ya gaya mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim kaga ar-rijalu qawwamuna maza su suke me su suke rike da jagorancin gidan wannan suratul nisa farkon aya ta 34 kaga qawwamuna 'ala an-nisa akan mata maza su suke shugabanci so a ka'ida ita mace ana so ta zama mai cikakkiyar biyayya ga mai gidanta don aljanna tana karkashin sa a matakin farko shi kuma ya zama mai tausayi da jinkai zuwa gare ta ya dace idan ka rike iyali kar ka rika treating mace kaman a matsayin baiwa ko a matsayin yadda kake treating wani wanda yake maybe mai dako a gida ka rika zaton wai kana mata alfarma kana bata abinci a'a ba alfarma bane dolan ka ne sai ka bata Allah ne dora maka ba sai ta dora ba kuma in muna son kiyaye haƙoƙin juna shi namiji idan ya dauka nauyin mace kada ya rika dauka alfarma ne kuma na biyu kada ya rika dauka wai kara yake mata a'a Allah ne ya wajabta masa dole sai kai wannan ya zama matakanka na shiga aljanna ke in kina yi wa miji biyayya karki rika duba wai me yake da shi a menene kaza kaza a'a ki duba Allah ne ya wajabta ki wannan biyayya so ba kina yi don shi din bane kina yi don umurnin Allah ne ke kuma baiwar Allah ne da ya halicce ki wajibi ki bi shi don ki shiga aljanna in mun kiyaye wannan za mu samu saukin abin da ake samu tsakanin ma'aurata tana so ta fusatar da shi yana so ya fusatar da ita wannan ba daidai bane tambaya ta biyu kuma shine custody na da idan aka samu rabuwa ibnu abdulbar me wanda aka fi sani da yusuf ibn abdullah ibn muhammad ibn abdulbar a cikin littafin sa na al-kafi fi madhhab imam malik rahimahullah a mujalladi na farko shafi na 297 yayi magana akan wannan matsala din cewa custody a ka'ida na magabata ko ka ce ijma'i ko kuma jumhur wasu ma sukan ce ijma'i ka'ida na mace ce
idan yaran yan kanana ne amma da sharadin in bata yi aure ba an rabu yaro iya shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5 a magana mafi inganci custody nata ne amma malamai sun sanya sharuda na custody shine renan yaro in aure ya rabu wa zai rike shi to ita za ta rike amma da sharadi sukan ce sai ta cika sharuda kaman guda 5 na farko daga cikin sharadin shine a samu at-taklif shine shari'a ta haukanta kaida kenan tana tabuwar hankali ba za a bata ba taklifi dole sai ta zama ita uwar lafiyayya ce sharadi na biyu shine a same ta da al-adala adala ce za ta iya adalci tsakanin yaro 1 ko 2 ko 3 idan an bata an ce ta rike ba za ta zalunce su ba na uku wajibi ta zama musulma ce saboda me saboda akwai haƙoƙin karantar da su alwala sallah karatun qur'ani da abin da ya kama da wannan duka wajibi ne sai ta yi me sai ta koya musu wannan wajibi ne na hudu kuma suka ce alqudura tana da ikon ta yi aikin ba sai ya zama an dauka mata me reno ba ba za ta yi musu wanka ba ba za ta yi sa kaya ba maybe tana da paralysis to kaga wannan uzurin ya sa ita ma ko an bata ba za ta iya ba sai malamai suka ce in ba za ta iya yin aikin ba ba ta da lafiyan yi ba ta da kudura akan wannan to ba za a bata ba sai dole ya zama tana da kudura na biyar kuma ya zama ba ta yi aure ba ta zauna ne don kula da su saboda in ta yi aure aure yana hana mace a bata custody na yara idan muka duba akwai hadisi na wata mace da ta kawo kara zuwa ga fiyayyen halitta sun san cewa mijin ya kwace aya sai manzo Allah ya ce ke kika fi cancanta ki dauke su matukar baki aure ba hadisin iya cikin sunan na Imam Abu Dawud rahimahullah hadisi na 368 yace matukar baki aure ba kaga sai sanya sharadin yin aure a matsayin rike custody in kuma kin yi aure to ya tashi a kanki sannan baya ga haka malamai suka ce custody da ake yin shine zuwa shekarun tamyizi shekarun tamyizi mafi kankanta in yaran lafiyayyu ne shekara 7 in yayi yawa akai shekara 8 ko abin da ya kama da haka idan yaro ya kai shekara 7 ko 8 to a kaida a ko ina ana iya rike shi saboda zai iya shiga ban daki ya biya bukata in aka masa tarbiya zai iya alwala shi da kansa zai iya yin wanka da kansa da karamin supervision zai iya wa kansa wanka musamman an tarbiyantar da shi akan haka sai suka ce to a wannan hali ake magana amma idan ya wuce nan ko kuma ma bai kai nan ba aka samu sabaniya ya za a yi malikiya Allah ya musu rahama magabatan mu suka ce uwa za a bawa kai tsaye wasu bangaren daga cikin magabata irin Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahimahullah yace to in abu ya rikici ana isa yara su zaba a ce to ga babarka ga babanka wa kake so ka zauna a wurin sa me iya yi wa ya zaɓi mama ko baba in ya zaɓi babansa ya je bayan kwana ɗaya ya fahimci baban bai iya girki ba bai iya wanka ba don gaskiyar magana ko ka karɓi custody inda kanka za ka yi akwai matsala in wata za ka ba wa ba uwar ba kuma za a samu korafi so yaro bayan sati ɗaya sai ya ce a'a shi fa zai koma wajen mama suka ce to sai a mai da shi amma malikiya suka ce a'a in dai bai kai shekara 7 ba ko ya zaɓa a yi haƙuri a ce ya zauna a wurin uwar matuƙar ta cika waɗannan sharuɗa da aka faɗa. So da haka wannan shine amma in ta yi aure to nan kuma ya bar wajenta anan custody yana iya dawa wajen uba ko wanda aka yi ittifaki ya rike yara sai dai shi ma uban fa akwai sharuɗan custody sai ya cika waɗannan in bai cika sharuɗan shi ma ba za a bashi ba ko da akwai ɗansa ne alƙali yana da ikon ya hana shi wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum malam ina fatan alkhairi Allah ya ji kan iyayenka tare da na alaramma amin ya hayya kai wallahi kuna kyauta yi wa iyayenmu addu'a nan yana da tsananin dadi ina jin dadi matuka da gaske Allah kuma ya biya ku da gidan aljanna malam ina son ka don Allah Allah da ka so ne dan shi ina roƙon ya so ka ya kaunace ka malam a kara fadakar da mu akan yadda yanzu matasa suka maida cin abinci da hannun hagu kamar ado wannan lamarin yana kara ta'azzara daga Abu Ammar Allasan malikanci ikara local government Kaduna ko mene malikanci ne ko mene tod cin abinci da hannun hagu magana mafi inganci hadisai sun nuna haramun ne sai dai in hannun daman baya iya aiki
dalili na farko hadisi yayi hana yayi hani yace kada mu ci ga hadisin muslim dake cewa fiyayyan halitta tsira da aminci sabbata gare shi yake fada hadisin jabir ibn abdullah radiyallahu anhu da cewa la taakulu bishimal fa inna ash-shaytan ya'kulu bishimal kar ku kuskura ku ci abinci da hannun hagu inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shaytan ne yake ci da hannun hagu wannan hadisi ne a muslim hadisi na 2019 kar ku ci da hannun hagu shaytan ne yake ci da hannun hagu in ka matsa gaba hadisin da ya biyo bayan wannan hadisi na 2020 shi kuma riwaya ne na Abdullah ibn Umar radiyallahu an da manzon Allah tsira da aminci tabba daga yake cewa idza akala ahadukum falyakul biyamini wa idza shariba falyashrab biyamini fa inna ash-shaytan ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi fiyayyan halitta yace in za ku ci abinci ku ci da hannun dama in za ku sha da dama kaga wanda yake gaya maka dabi'ar ma ka rike spoon da dama kana shan abu da hagu bai halatta ba ko kuma yadda ake yi a rika ci da wannan ana sha da wannan in za ka sha ajiye cokalin ka dauke shi da hannun dama kofin ka sha ba dalili bane sunna ba ta yadda da wannan ba cin da dama ake yi sha da me ake da hannun dama kuma annabi yace la taakulu kalman ladin nan fa annahyu ne annahyu kuma yufidu taharim ne fa sha da hannun hagu haramun ne cin abinci da hannun hagu haramun ne kuma koyi da shedan ne malamai suka ce da yace shedan ke yi suka ce da yin biyu ko ya zama in ka ci da hagu ka zama shedan din mutane in ka sha da hagu ka zama shedan din mutane ko kuma nabi suka ce ka zama mai koyi da shedan ba da annabin Allah ba kowanne babu dadi a ciki annabi ya ce kada mu yi wani mutumin kwarai ne annabi zai ce karka kuskura kai kuma ka je kai kuma yanzu abin takeicin shine iyayen ma haka suke ba matasan ba iyayen nawa nake ci da dama yanzu fa ya zama yayi ne wani ma wai sai kace wai sai ce maka wai haka Allah yayi shi ni wallahi bana iya ci da dama waye ga maka haka Allah yayi ka waye ga maka haka Allah yayi ka in kace haka Allah yayi ka kana isgili wa shari'a wani yayi haka bata masa da dadi ba aya ko wanda yazo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yace yaga yana ci da hagu yace ci da dama sai yace la astati bazan iya ba sai yace lastata'ata tunda kace ba za ka yi ba to kuma ba za ka iya ba kenan daga ranar duk inda ya daga hannun daman sa baya zuwa bakin sa haka hannun ya samu paralysis ya lalace ma rafa'a yadahu ila fi har ya bar duniya hannun sa daman bai kada zuwa bakin sa ba hadithin iya cikin sahih muslim hadithi na 3776 bai kara kai hannun bakin sa ba to me yasa za ka ce haka Allah yayi ka mu kiyaye mu tarbiyantar da ƴaƴanmu kan cin abu da dama sha da dama in za su ci ko su sha a sa su zauna su koyi ɗabi'ar ci a zaune duk waɗannan abubuwan fa iyayenmu ba san hadisin ba amma wallahi sun koya mana da Hausa suke faɗa yanzu a gaban dattawa iyayenmu ka isa ka ci da dama da hagu ko ka ci da ko ka sha da hagu mu ai ba za a ma barka ba za a buge hannu a ce wai ce ka ci da hannun hagu sai a baka hadisin da Hausa an ce fa Iblis ne yake yi shikenan an gama magana ga su da ƙarancin ilimi sai tsabar tsoron Allah da biyayya yanzu wani duk inda ya ji hadisan nan sai yayi tawaye haka ne amma ka san yau da gobe ai la yukallifu Allahu nafsan ai illa wus'aha to wannan fa shine wanda a da aka daba kai shi islamiyya shine ya rike hadisin ko ina dan jin wa'azi amma sai yayi tawaye wani da Hausa zai ce maka ai Allah ya ce wai ai larura na halatar da addarura ta tubihul mahzurata haka zai maka wai Allah ya faɗa ko shi bai ma san ba aya bace wai sai ya ce Allah ya faɗa saboda mu wai duk inda aka yi sai mun yi wa shari'a karantse mu mata taurin kai akwai ranar kin dillanci wallahi ba dillanci ba ranar kiyama kasuwancin ba sai ka ki shi da Allah ina roƙon mutane don Allah mu sa ido akan wannan babban al'amari ne mu koya ƴaƴanmu cin abinci da hannun dama sha da hannun dama kar mu kuskura bari su ci da hagu ko su sha da hagu ba namu bane shedan ne yake yi koyi da shedan suke abincin baya albarka duk me koyi da shedan a kullun a rayuwa sai ka ci abincin da shedan kake koyi kullun rayuwarka albarka ta sai ya ragu kullun sai ka rage wa kanka albarka duk koyi da shedan saude da kai wallahi alazim rayuwarka sai albarkar ta ya ragu kullun sai rayuwar albarkan ta kare mu kiyaye Allah ya bamu ikon kiyayewa wallahu ta'ala a'lam aramma ina zamu tashi muna cikin Ali Imran ko sura ta uku daga cikin surorin Qur'ani in zan tuna kaman ko aya ta 5 ne ko dari aya ta 105 ko aya ta 105 na a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi
تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور jazakumullahu khaira wala takunu Allah yace kada ku zama kalladina misalin wadanda tafarraqu suka rarraba kansu wahtalafu suka yi ta sabani da bai da amfani min ba'di ma ja'ahumul bayyinat bayan ayoyi bayyananu sun zo musu akan haramcin rarraba kai da kuma haramcin sabani yayyawa وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ Allah yace masu irin wannan siffa suna da azaba wacce take mai girma ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga azaba mai girma wannan aya malaman qur'ani da dama suka ce tana da alaka da aya ta baya da muka kira 104 shine waltakum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun waɗannan ayyuka uku da Allah ya mana umurni mu yi kira zuwa ga me yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ayyuka uku ne mu kiyaye su na farko kira zuwa ga alheri na biyu umurni da kyakkyawan abu na uku hana mummuna bayan Allah ya karantar da mu abinda zamu yi na kiran mutane ga addini sai ya ce wala takunu kar ku kuskura ku zama wana lamun ne anan lamu ne na nahayi na hani ne shine kar ku kuskura ku zama irin jama'ar da suka rarraba kawunansu kar ku kuskura ku zama haka wala takunu kalladhina tafarraqu fadilatu shaykh muhammad ibn salih al-uthaymin al-wahibi at-tamimi rahmatullahi alayhi karkashin ayan ne yace wannan aya tana bayyana mana rashin yin da'awa yana raba al'umma saboda jahilci na dominating din al'umma da na biyu yin da'awa ba don Allah ba yana raba al'umma saboda ba Allah aka nufa da aikin ba ya zama duniya ake nufi yana kawo me yana raba al'umma sannan na uku yin da'awa ba a gane yadda ake yi ba yana raba al'umma shi yasa da Allah ya umurce mu da yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar immediately sai ya ce wala takunu kar ku kuskura ku zama wannan saboda me saboda yin waɗannan abubuwa da aka ce ku yi in ba ku yi yadda ya dace ku yi ba to kuma zai raba al'umma din shine wala takunu kalladina tafarraqu bisa ga yadda ya fahimta alakar ayoyin ajere suke an ba da umurni uku sai aka biyo baya da hani shi yasa jiya na kira wasu daga cikin sharuɗa na da'awa na farko ikhlasi shine dole sai an yi don Allah wanda aran ma ya bamu taimakon aya ta wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din hunafa aya ta biyar kenan a cikin suratul bayyina ko na biyu dole in za a yi sai an yi da ilimi wannan kuma duk magana da babu ilimi haramun ne a musulunci ilimin nan uwa uba na farko shine ilimin qur'ani da sunna kuma mafi muhimmanci a cikin su shine ilimin kadaita Allah subhanahu wa ta'ala amma in matsala da zaka yi magana ya shafi ilimin duniya kuma dole sai ka samu masana duniya sun yi bayanin abun a duniyance tukunna sai a dora fatawar addini a kai in ya shafi al'ada na mace sai a tambayi likitoci in abun ya zo da sabani su yi cikakken bayani in matsalan haihuwa ne a tambayi likitoci su yi bayani in abun ya shafi abun da ya shafi embryology ne a samu gani
wanda suka sani su yi bayani a ciki in ya shafi halittu a sama ko kasa ne a samu wanda suka san astronomy su yi bayani akai ya zama kowane bangare mu bawo mai haƙƙi haƙƙin sa mu yi kuma wannan kira zuwa ga Allah da hikima kamar yadda Qur'ani ya umurce mu da haka na hudu idan zamu yi murka tausasawa a wurin kira din ba mu rika yi kaman mu Allah ya gafarta mana ba da mu da waɗanda muke kira kowa lalume yake a cikin me a cikin haske wani wanda ake kiran ma a cikin duhu yake lalumawa amma kai da kake da awa ka rika tuna kanka kullun ni fa ba a gafarta mun ba yanzu ni da aran ma da muke zauna a nan wurin babu inda aka ce Isa Ali Ibrahim an yafe maka kai dan aljanna ne babu ana wasanin babu inda aka ce wa aran ma gwani Abdullahi Abbazari an gafarta maka inda akwai mallan sai dai shi ya bayani amma ni dai ban ji labari ba duka me muke yi nema muke to sai mu rika mutane magana da tausayi da tausasawa da mutuntawa don me don su fahimci cewa shi zai sa abinda muke ga musu su tsira shi yasa Ibn Uthaymin rahimahullah karkashin ayar da Allah yace wanda ji aran ma karanta ta fa bima rahmatin minallahi linta lahum yace tausasawa a wa'azi aiki da kalmomi na mutuntawa da lallashin mutane yana da matukar muhimmanci saboda me saboda hatta annabin Allah da yake dan aljanna ne ma'asumi ne bin sa wajibi ne rashin bin sa halaka ne wa ma zalika Allah yace in zaka yi kai da tausasawa in ka ku zama mai kausasawa mai kaushin zuciya duk jama'a za su watsa su barka ba za a fahimci addinin a bakin ka ba haka Allah ya ga annabin sa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi لن فضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين ده زما سوره ال عمران ايه تنوى 150 دنوى ده ترى kaga wannan misali yake bayyana mana annabi da kansa da bin sa wajibi ne an ce idan zai ya rika tausasawa tausasawan iya da wahala wahalan sa na farko kowanne dan adam zuciya ce a jikinsa ko babu kashi a ciki duk wanda ya maka da kaushi zaka so ka masa da kaushi me zai hana yi da kaushin nan ka tuna wasiya ta Qur'ani idfa billati hi asan sai ka tausasa din saboda kai biyayya ga wasiya na biyu bisa ga dabi'ar mutane in ba sun samu tarbiyya ba sun fi sha'awan a kaurara in aka kauraran suna jin dadi yanzu in zan zo in yi azan sai je muku wane wane yan wuta ne wane wane arne ne sai ku jana Allahu akbar saboda me saboda mutane sun fi sha'awan a caja su ji an yi list din mutane an kai wasu jahannama an da wasu an kai su laza wasu an tattaro an kai su sa'ir wasu an kai su tudun la arafiya ajiye a ce ku jira a wurin to sai kaga mutane sun ji dadi a ce abu yayi wallahi dallahi duk wuta ka dafi da su sai mutun ya tashi sai ya zama bai karu da komai ba kawai ya zo ya fahimci cewa wasu ne yan wuta shi bai shafe shi ba a ka'ida ko wa'azi shine wanda yazo wajen shi ake so aka gaya masa laifin sa shine aulawiya na farko yaya za a yi shi da yazo ba yazo ne in gaya masa laifin wani wanda baya wurin ba a shi laifin sa yake so saboda haka in gaya masa yaya za a yi ya yawaita alkhairin sa ya takaita kurakuran sa shi yake da matukar muhimmanci kullun aulawiyan ka sune jama'ar da ke sauraro na in kira su shi yasa fiye yin halittar ya gama da sahabbai sai yana bin majalis hatta na mushrikai yana musu wa'azi sai ya je wajen su ya kebance su da abin da ya dace a gaya musu gaba na gaba a da'awa da ke da muhimmanci wanda zan iya ƙara sa wanda in ba a kiyaye ba yana raba al'umma na wala takunu kallazina tafarraqu shine a yanzu a ka'ida da na fara shine tsari na da'awa ba a yi wa mutane training wane ya je tsanga ya haddace qur'ani ya zo ya fahimci tarjuma sai ya zama mai da'awa wane ya je jami'a yayi karatu ya karanta Islamic studies ko Arabic ya zama mai da'awa wane ya je yayi takhassusi a kulliya kaza ko legal kaza ba tare da ya samu training ba sai ya zo ya zama mai da'awa kaman wanda na bada misali a karatun boko yau daga ka gama jami'a ka ci first class ko second class offer ana neman malamai kai ba kai TC ba teachers college ba kai college of education ba a maka training kawai kana samun tuwon sai ka zama malami kuma ka'ida fa karantarwa ko aboko ne sai an yi training ɗinka ka zama malami gabanin ka fara wanda ya zama train teacher in yazo za ka ga ya tsara syllabus ya iya tsara curriculum ya tsara komai da komai ya ake daukan attendance wani ma in ya tsara maka abin sa yayi wani table ya rubuta kaza ya cika kaza amma wanda bai iya ba in yazo ba haka zai yi ba kawai ya ci second class offer ka bashi teaching
ya shigo ajin a fusace ya ji jiki a final year sai ya rama sai ya zo da mentality duk bala'in da ya sha kuma yanzu kun shiga uku sai ya rama sai zama ba haka ake yi ba ba karantar da shi karantarwan ba karantarwa ba haka take ba ba wai akan sai na rama bane ai shi malami uba ne koda baka haifi dalibanka ba kai baban su ne da ka zo ka karantar da su kuma ba ka zo ka mu wai karama abin da aka yi bane a kai cutar wanda aka maka ya dace kai me ka gyara ne kar kai wannan dan al'umma ta gyaru ba wai kace kai ma sai ka rama ba so iya da kyau ya zama a da'awa a rika training mutane saboda me ita kanta da'awa an ana yi akwai abin da ake farawa da shi akwai aulawiya a fara da kaza sai kaza sai kaza a ilimin akwai wanda za a fara da shi dole mu kiyaye waɗannan al'amura dole idan za a yi abu na farko shine mutane su gane kadaituwar Allah subhanahu wataala a sakon tauhidi a bangaren ilimi ba abin da yake ilimin qur'ani saboda shine babu soki burutsu babu kuskure a cikin sa duk abin da ke cikin qur'ani gaskiya ne babu wani littafi a bayan kasa duk duniya da yake qur'ani babu shi kuma ba a taba yin sa ba kuma ba za a yi shi ba dole za a nuna mutane muhimmancin wannan ba a zo a shagaltar da su kawai da karatun nahwu da sarrafa san komai a qur'ani ba mutun ya haddace dukkan balaga alwadiha da duk misalan ciki ya iya li'irabin komai amma fatiha bata zauna ba kaga wannan bai yi ba kuma daga cikin kurakuran da mu muke a Najeriya shine yawancin ana da'awa ba a kiyaye seniority cewa wane ya riga ni waɗannan su suka fara gabanin mu iyayenmu ne to idan kana da'awa koda Allah ya sa daukakar ka ta fita wani amma ya fara da'awar tun ba a haife ka ba maybe ilimin ka yafi nasa har yanzu ka zo sai ka kaddara shi saboda me saboda ya riga kai kakan aikin alkhairi duk wanda yake da sabaka akan ka aikin alkhairi in dai alkhairin ne to ka rika kaddara shi kana mutunta shi amma a yanzu yayi karanci shi sa duk qur'ani malamai suka ce babu inda Allah kai tsaye ya gabatar da sunan al-ansar akan al-muhajirun saboda al-muhajirun su suka sha bala'in shekara 13 a garin makka sai an kira su a kira al-ansar was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin tukunna me wal-ansar wannan misali ɗaya ne cikin suratul tauba aya ta 100 babu inda Allah ya kira al-ansar duk al-khairin su akan muhajirun saboda me saboda al-muhajirun sun riga su suka fara so amma a yanzu da niyya ta lalace in mutun ya zo ya fara da'awa tunanin sa na farko yana so yanzu kar a ji kowa sai shi ya za a fara hada kudi a sa karatun su a radio dan ya sanu ya za a saka a television dan ya sanu ba shine manufar da'awa ba mutun ɗaya ya shiri dalilin ka ya ji gaskiyar ya fahimta yafi wanda aka saka a media mutun miliyan 100 suka saurara in ba dan Allah yayi ba kuma komai a hankali ake girma ba daga ran da ka fara kake zama sanannen mutun ba ba a lokacin kake tasiri ba sai ka shiga jarrabawa kala kala kai nasara sai kaga Allah ya sa an fahimce ka ita rayuwar haka take to yau dalibi tun daga shigan sa jami'a yana so in ya dawo gida a ce shi ake ji fiye da kowa tun daga nan zuciya ta lalace idan yazo ba kokarin sa ya gina akan ayyukan alkhairin wanda suke ba yazo nuna su ba su iya ba shi ya iya dan me dan a ce yanzu yafi su ba haka da'awa take ba wanda ya riga ya kada aikin alkhairi yayi shekara 30 yana yi kai tun baka samu admission ba tukuna tun baka samu ba yake yi to taya zaka baka ce kafi shi koda Allah ma ya baka dauka kafiye da shi dole ka mutunta shi shi yasa magabatan mun ka duba za ka ga harkar addini akwai seniority in ka duba mu'amala ta Sheikh Albani rahimahullah da Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah suna tare da Sheikh Bin Baz za ka ga suna kaddara shi iyaka saboda me saboda ya girme su kuma suna fahimtar ya riga su fara haikin Allah din idan Ibn Uthaymeen rahimahullah yana magana a kansa yana cewa malamin mu ne tare da a tarihi ba wai majalisin sai je zauna ba saboda me saboda ya riga yashi aikin alkhairi kuma akan aikin alkhairin yake sai ya gina akai in yana magana da Sheikh Albani rahimahullah akan sai gina magana shaykhuna me dalili dan ya riga yashi yau in kana jin maganganun irin su Sheikh Abdul Muhsin duk da sun manyanta irin su Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan in suna kiran sai ka sace malaman mu dan me dan haka aikin alkhairi yake wanda ya riga yayi ka farawa idan ka zo ba rusa nasa kake ba ka fadi alkhairin sa kai fatan alkhairi akai inda ya daidai ka dora akai inda kake ga akwai kuskure je ka same shi har a gida kace aka rabaka Allah ina ga kaza ba haka bane
so da haka ake yi amma ba wai ana da'awa ne da duk wanda yazo sai ya rusa abin da suka yi sai ya gina nasa ba a'a a tabbatar da abin da yake daidai ayi fatan alkhairi ayi addu'an alkhairi abin da yake kuskure sai a ji a same shi idan yau an rama yayi kuskure yana tafsiri sai naji kuskuren sai naji an same shi in ya dawo gobe yace jiya bayan an tashi akwai dalibin da ya same ni yace aya kaza da na karanta din nan akwai kuskure kuma wallahi haka ne sai ya gyara yafi sauki dan ni inje in samu wani lungu in zauna in ce nazo ne wa gani Abdullahi Abbad Zaria Raddi saboda je kira'a da yayi riwaya kaza amma ya kuskure shi yaje kuskuren yazo ya gyara yafi tabbatar da haduwan al'umma da nisantan sabani ni inje in gaya mar shi yazo ya gyara zanni na je in yi bakajen manganu ce zan gyara masa so kaga kenan har a gyaran akwai matakai da ake dauka abi in nazo zan gyara na ga ya masa bai gyara ba kuma dole a gyara in nazo ba sai na kira sunan wani yayi kaza ba addini yana yi me karantar da matsalar za a gyara ba shi ake targetin ba matsala kaza waje kaza an zo kaza ake karantawa shi ya tabbata daga cikin qira'a na kaza an ka duba littafin shatibiyya an kawo cewa kaza ake karanta ba kaza ba to duk wanda ya ji kuskuren ya san an gyara wanda ma bai ji ba to yanzu ai ya koya ko amin ya hayyu ya qayyim so mu rika hakuri da juna ita kanta da'awa tana bukatar a karantar da mutane yadda ake yin ta kuma a cikin matsalolin fatawa akwai matsalar da in ka zo kanta tafi karfin mutun da duk ilimin sa a duniya ya bada amsa yanzu misalin fitowar COVID-19 duk kasashen duniya Saudiya sun tara malamai an yi fatawa Imarat sun yi Egypt sun yi amma mu a Najeriya tana fintukowa aka fara buga fatawa daga can a harbo ta can a harba muka yi ta harbo su wani abu sai a Najeriya Allah ta'ala ka gyara mana ai haka akai ta yi aka saka talaka a cikin rudani akai ta rikici kowa harbawa yake yi idan ba za mu iya taru haduwa dukka don Allah ma mu yi fatawa ba kuma wanda hakan ya dace muna da jama'atu nasrul islam muna da supreme council for islamic affairs ai waɗannan tafiya ne umbrella ne kawai majalisi ne na hadu a cikin in ka zo da wanda kake da fahimta dai don da baka da shi duka haduwa akai matsala ce ta al'umma sai a zo ai fatawa to amma a yanzu wanda zai maka fatawa akan matsalan covid ko ya ce ayi ko kada ayi ko ya yadda ko bai yadda ba ko wanda zai maka fatawa akan wata annoba da ta shigo duniya mai yiwa wani ya karanta biology amma fa F9 ya samu amma idan ya zo din duk likitocin Najeriya ma akai hasaya ba su kaula sun ya wuce kuma fa su din sun karanto wasu sun karanta likitancin ne don kishin addini suna karatu ne aka ce a karanta medicine a taimaki addini shi ya je karatu amma yanzu ya zo ya magana da ilimi sai aka ce a ba yadda da shi ba kuma matsalar da ake magana shi ya san ba haka bane ba wai ayoyin yake kalubalanta ba a'a abinda ake magana akan cutar nan ba haka yake ba so an gina fatawa akan cutar da ba haka take ba to idan muka zo zamu nemi ilimi mu gane akwai matsalar da zan zauna in ce a'a kaza alwala kaza ne kaza sallah ne akwai abin da in ya tunkaro al'umma to sai an tara malamai da masana bangaren sun zo sun taru sai su mana bayani da haka sai mu yi nasara Allah ta'ala ya taimake mu don haka wala takunu karku zama kalladina kaman wadanda tafarraqu suka rarrabu su wane ne suka rarrabu a rama zakai ba mu koda misalin wadanda Allah ya kira sunan su a Qur'ani su rarrabu wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul bayyinah wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul bayyinat min ba'di ma ja'ahumul bayyinat ai dan kasa kasa ne ma kenan suratul bayyina ne ko sai wa ma umiru laka ayata hudu zai zama kenan kaga wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina da shine karshen ayar ma wadanda aka ba su littafi al-yahud wa nasara ba su rarrabu ba sai bayan hujjoji sun bayyana gare su kaga kenan aka ce wala takunu kalladhina tafarraqu in ka dauko ayata hudu a cikin bayyina sai ka ce wala takunu kal yahud wa nasara alladhina tafarraqu wa ikhtalafu shine amfanin shigo da wannan kaga mun samu sunan wadanda Allah ya ce kar mu zama irin su dan ya ce wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu so anan sai mu ce kar mu zama irin su so da haka kenan addini ya karantar da mu mu kauce wa abin da ya faru ga al-yahudu wa nasara na rarraba kansu da suka yi don haka kenan sai mu dauki izina wai wanda ya rigaye ka
sai ka koyi darasi ta bangaren da in mai kyau ne abun da yayi in mai muni ne to sai kauce wa hanyar da ya biya fada halaka dan haka Allah ya ce kar mu zama irin su waqtalafu suka yi sabani kaga a cikin ayar abu biyu aka hana na farko shine wala takunu kal yahudi wan nasara alladhina tafarraqu na biyu kuma wala takunu kal yahudi wan nasara alladhina ikhtalafu kaga tafarruq daban al ikhtilaf daban tafarruq shine rarrabuwa rarrabuwa ko da jiki ba halal bane a musulunci mu rika rarrabuwa ba mu haduwa da juna shi yasa manzon Allah yake ga sahabbai inna tafarruqakum fi hadhihi ash-sha'b wal awdiya inna ma zalika min ash-shaytan wannan hadisi dake cikin Abu Dawud hadisi na 2628 kaga sai hana su rarrabuwa ko da jiki yace ku daina rarrabuwa ku rika haduwa waje dai kuna zama ko da ku fa an yadda zango ne a jeji sai yace ku haduri daya daga an rarrabu group to shedan yayi nasara sai group ya fara gulman wancan group iya gulman wancan group din sai yace kar ku yi waqtalafu da sabani akwai wanda yake halal ne akwai wanda yake haram sabani da yake na halal an zo buɗa baki maybe ni in ce zan sha fruit ne kawai ya ishe ni a ran ma yace a shi bayan fruit fa sai ya ƙara abinci to aka ce to ga abincin sai yace ni a bani kawai dankali soyayye a ran ma yace a shi a bashi shinkafa da wake da miya mun saba ko bamu saba ba akwai matsala a ciki babu shi yake cewa ikhtilafun mahmudun duka cikin halal ne kowa ya zabi abin da yake so halal ne a ran ma duba launin kayan jikin sa halal ne launin kayan jikina halal ne ku a cikin ku kowa kayan sa daban halal ne wannan sabani ne na halal wani za ka ga dabi'ar sa kaya kala ɗaya yake sa bai dame shi ba halal ne wani ya zo sayan mota wani Toyota yake so wani kuma yace ai shi ba Toyota yake so ba Honda yake so misali duka halal ne to wannan shi ake cewa ikhtilaf mahmudun akwai ikhtilaf kuma mahmudun a cikin addini shine a cikin abubuwa ne ibada an karantar da kaza halal ne kaza halal ne kaza mustahabbi ne kaza mustahabbi ne kowa da wanda ya shagalta da shi ana karatu majlis ne a cikin masallaci can ana tilawon qur'ani can ana daukan haddan hadisi nan wurin ana karatun fiqhu idan nazo in naje wajen karatun hadisi nayi laifi ban yi ba sai ka zo haramin makka sai ka samu sama da majlisi 30 ana yi haramin madina sai ka samu sama da majlisi 30 ko ina ana karatu ba ruwa wani yana tafsiri wani iya zadul ma'ad wani yana kaza kowa sai ya je ya zauna kaga wannan shi ma ba abun aibata bane haka a wurin fatawa irin sabani ko kara wa juna ilimi irin na Imam Malik Imam Shafi Imam Abu Hanifa Imam Ahmad sabani fiqhiyya wannan sabani ne mahmudun ba na aibatawa bane babu laifi fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri aw rashfan min ad-diyami kowa a cikin su ya dogara da nassi ne yake istinbadin abin da ya fahimta amma an ka zo wajen kadaita Allah dukkanin su abu daya ne shi yasa Sheikhul Islam rahimahullah cikin lamiya yake cewa hadha i'tiqadu ash-shafi'i wa malikin wa abi hanifata thumma ahmad yunqalu fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun fa in ibtada'ta fa ma alayka muawwalu amma an ka dauki tun daga jerawa da ya fara magana fara magana kaga hubbu sahabati kulluhum li madhhabin wa mawaddatu al-qurhabba biha atawassalu wa li kullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinna as-siddiqu minhum afdalu wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa kadimul muzal so kaga sai ya jero amma sai ya ce hadha i'tiqadu ash-shafi'i wa malik wannan kaga babu sabani a wurin inda an samu sabani anan ya zama ikhtilafun ne madhmumun amma tunda ba a samu ba sai ya zama kenan kaga babu damuwa a kai mafhum tayyib don haka akwai ikhtilaf abin da ke kawo sabani ko rarrabuwa na farko mafi girma shine jahilci na biyu son rai na uku fifita duniya akan lahira wannan na daga ciki sai na hudu akwai ta'assubanci wanda shi wani bangare ne na son rai kaga dai magabatan mu Malik Shafi Abu Hanifa Ahmad ba su da matsala kwata kwata sun rayu wanda suka rayu lokaci ɗaya suna girmama juna qalu yazuruka ahmadun wa tazuruhu qultu alfadailu la tughadiru manzila in zarani fa li fadlihi aw zurtuhu fa bi fadlihi fal fadlu fi halaini la aka ce Imam Shafi Imam Ahmad na ziyartanka yace yana ziyarta ni haka ne kai ma kana ziyartar sa yace eh haka ne yace in na ziyarce shi falalasa ta kai a ziyarce shi babban mutum ne in shi yazo waje na tawali'un sa ne yasa yazo so ko ni naje ko shi yazo duka falalan nasa ne ba nawo bane kage da suke kenan in ka duba mu'amalan su akwai abun sha'awa ba su da matsala kwata kwata amma ta'assubanci na sa wasu su yi
wani dan hanbali yana cewa ana hanbaliyyun ma hayyatu wa in amru wa wasiyati lin nasi ay yatahambalu. Ni dan hanbaliya ne a raye ko a mutu, ni wasiyar da nake wa mutane kowa ya zama ba hanbali a duniya. Kowa ai wasiya shine kowa ya zama musulmi, kowa ya bi qur'ani da sunna, amma shi wasiyarsa kowa ya zama ba hanbali. Kaga me kai wannan ta'assubanci? Yace nadhratu Ahmad indana ta'dilu ibadati sana indaku. Me masabar mu yayi kallo kwaya daya haka yafi ku ku kallon shekara guda, kallon sa na kwana daya yafi kawai nadhra kwaya daya. Wannan duka kaga menene ya kai ga ikhtilafun mazmumun, saboda in baye wasu ya kai haraba kai ake, sai ka zo ka samu masallaci dai sai a ce wannan ai malikiya ne, ba za mu bi malikiya sallah ba, hanbaliya za mu bi, a ba za mu bi hanbaliya ba, hadafiya muke bi, muna da kalashin da mun kaje in baka masaba su ba abin ka sallah, dole sai kana masabar. Kaga wannan ya kai ga me? Ya kai ga yin kuskure a shari'a. Saboda me? Saboda ya kai ga rabuwan al'umma. Ya dace mu dauka zan iya bin dan malikiya sallah, zan bi dan shafi'iyya, zan bi dan hanbaliya, zan bi dan duka menene, babu matsala a ciki, dukkanin su ai tushen abin guda ɗaya ne, kuma ba sabani ne na tauhidi ko aqidiyya ba, babu ciki sabani ne na ijtihadi, kuma kowa a cikin su abin da ya bayyana gare mu Allah yake nufi, ba wanda ke nuna cewa ba haka yake nufi ba. Sannan hasada da kiyayya tana kawo rarrabuwan al'umma. Imam Ahmad rahimahullah daga baya zo yana karantarwa, dalibai suka fito, akwai wani malami a zamanin sa sunansa Abu Kuraib. Me yake faruwa? Suna fitowa sai yace min aina antum, daga ina kuke? Suka ce min indi Abi Kuraib, daga wurin Abu Kuraib muke. Sai yace huwa rajulun salih khudhu min ilmihi, ai mutumin kirki ne, ku koyi ilimin sa. Suka ce yanalu min shi, kuma muka je gaban sa kullun zagin ka yake. Sai yace huwa rajulun salih lakin qadibtu liyabi, mutumin kirki ne, sai dai Allah ya jarrabe shi da hasada a kaina. Shi babbar matsalarsa shine hasadar sa akai, amma dai mutumin kirki ne, ku aje hasada ga gefe, koyi karatu, kar ku damu da shi, ciwon hasada dai abin da ya fada kenan. To kaga kenan, hasada na iya kawo me? Wani ya cutar da wani. To a ka'ida, idan kai ka san yajwali, kuma ita hasada zakadin malamai, wanda ya fi daukakan da shi ake yi. To idan kai ka fi daukakan, sai wannan hasada kar ka saurare shi. In ka saurare shi, to ka koma baya. A ka'ida ba a sauraro, sai kai ta gaba. A ka'ida kana tafiya, wani ya kira ka ta baya, juyuwa za ka yi? In surkulle ne sai ka wuce, iya nufin cewa kana gabansa ne. Ai dan adam baya hasada da wanda ke bayansa, shi yana hasada da wanda ke gabansa ne, ba na baya ba, baya juya ya kalli na bayansa. So lokacin da wani ke maka hasada, to yana maka cewa kai a gaba kake, shi yana baya, to kai da kake ga me zai kai, sai ka kara giya kawai a motar ka, sai ka wuce abuga, shikenan ka huta. Don haka ke yi, sai kai fintin ka, kuma ya daina jin labarin ka, ba shikenan ba. So wala takunu kallazina tafarraqu wahtalafu, sabanin Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad sabani ne mai kyau, amma idan muka dauki fahimta a cikin wanda muke ga yafi karfin hujja, to kar ku mai raba kan al'umma. Mafhum? Tayyib. Saboda in sabani ya raba al'umma, kuma to ne kan sa a shiga uku? Arama zakai ba mu misalin koda aya. Walau sha'a rabbuka laja'alan nas ummatan واحده ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمه ربك لاملأن جهنم من الجنه والناس اجمعين. Jazakumullahu khaira. Wannan arama ya bamu misali akan sabani kenan a nan wurin. Sabani wala yazaluna mukhtalifina. Wannan shine karshen ayar farko suratul Hud aya ta 118. Sai gaba kuma illa man rahima rabbuk aya ta 119. Kaga wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba za su gushe ba, suna sabani da juna. Wanne ne ba sa sabani mai muni? Illa man rahima rabbuk, sai waɗanda Allah ya musu rahama, su ne ba sa shiga cikin kacaniyar sabanin.
yasa duk yadda ake rikicin malikiya shafi'iyya hanbaliya kar ka kusa kanka kowa naka ne dan asalin sabanin fahimtar su ya gine ne akan doron bayan fahimtar qur'ani da sunna kuma dukkanin su abinda muka karanta akan su mutanen kwarai ne kuma addini suka yi wahidima kaga sai ce illa man rahima rabbuk wa lidhalik khalaqahum dan haka khalaqahum ya halice su dan me Allah ya halice su don su yi sabanin ya halice su ko kuma illa man rahima rabbuk ya halice su in kace illa man rahima rabbuk ya halice su to me yasa me dalilin ka me dalili sai kace saboda ya dace koma ila aqrabil jumla ne wannan yayi akai wasu kuma suka ce walidhalik khalaqahum yana koma kan me wala yazaluna mukhtalifina yana koma kan sabanin magana mafi inganci karshen ayar tunda yace watammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'ina imam al-qurtubi rahimahullah yace walidhalika khalaqahum yana koma kan duka biyu ne yana koma illa man rahima rabbuka su masu imani sun bi sunnar Allah suka bi addinin Allah Allah ta'ala ya halice su dan haka sai su tafi ga aljanna wadanda suka yi sabani da ya raba kai kuma walidhalika khalaqahum su kuma wannan suka zaba wa kansu ma sun shiga cikin me walidhalika khalaqahum to shi yasa karshen ayar Allah yace zai cika wuta da mutun da aljanna gaba daya daka imamul qurtubi bai yake cewa walidhalika khalaqahum yaudu ilaihima yaudu ila wala yazaluna mukhtalifina ya kuma yaudu ila illa man rahima rabbuka saboda kowanne dan haka Allah ya halice shi ai tun gabanin yayi su yayi wuta yayi aljanna kuma yace akwai masu zuwa aljanna akwai masu zuwa wuta ashe walidhalika khalaqahum kowa da nasa kuma kullum muyassarul lima khuliqa la ai ga hadisi na kodai dake cikin 40 hadith na ibnu umar radiyallahu anhu na abdullahi ibn mas'ud radiyallahu anhu kaga iya nuna maka akwai wanda yan wuta ne da yan aljanna mafhum tayyib don haka kar tafarraqu bismillah ka wanda tafarraqu do innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun wannan zai zama cikin suratul an'am aya ta 159 Allah ta'ala yake cewa innal ladina farraqu dinahum lalle ne wanda suka rarraba addinin su suka zama shi'an bangare bangare wannan bangaren na gaba da wancan wannan na gaba da wancan lasta minhum fi shay manzon Allah baka tare da su a cikin komai da komai babu laifi mu hada kanmu mu yi wad jama'a tsari kaza a masallacin An-Nur muna karantar da addini muna da committee da'awa muna da committee sabbin musulunta muna da committee kula da marayu muna da kaza da kaza wannan kada yasa muna gaba da wani masallaci da yake irin wannan aikin alkhairin mu sai dai zama in yada da wani tsari irin wannan mu yi taimakekeniya mu taimaki juna lokacin da mu muka yi namu sai kuka ce duk na wani kuma shirme ne bai da amfani to mun shiga cin abin da Allah ya hana shine babu laifi ku hadu waje ɗaya ku yi aiki don khitabun fil qur'an asluhu da haga khitabun jama'i ne in Allah yana magana a qur'ani bai cika magana da mutun ɗaya ba sai jama'a ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhan nas kaga bai ce ya ayyuhal mu'min ba bai ce ya ayyuhal insan ba nadir jiddan kaga haka kuma wal asr innal insana lafi khusr sai ce me illal ladina amanu aikin addini aiki ne na jama'a ba komai ne mutun ɗaya zai iya yi ba babu laifi jama'a ta hadu wuri ne ta rika yi wa addini aiki amma kada wannan ya samu rika gaba da wanda baya cikin mu in dai aikin alkhairin yake kuma mai amfani ne to mu goyi bayan sa koda bai shigo cikin tafiyar irin aikin da muke yi ba kuma ya zama akwai damar muna taimakekeniya mu taimaki juna to wannan yana da matukar muhimmanci shi yasa hadisi ya tabbatar da akwai hadithul iftiraq wanda yake riwaya ta Abu Dawud rahimahullah hadisi na 4597 da manzon Allah yake bayyana cewa al'ummar yahudu ta rabu gida 72 al yahudu wan nasara 72 wa hadhihi al milla sataftariqu ila 73 yace dukkanin su finnar illa wahida wa hiya al jama'a hadithin wasu sun da'afa shi
wasu sun inganta Sheikhul Islam rahimahullah inganta shi Imam Shatibi rahimahullah inganta shi Imam Iraqiya inganta shi Imam Ibn Abu Dawud ya inganta shi Imam Hakim ya inganta shi amma Ibn Hazm ya da'afa shi sai dai manhaji na jumhur shine akan ingancin sa wanda yake bayyana mana mu yi kaffa kaffa kada abinda zai raba mu har ya taba rabuwar addinin mu mu yi hakuri mu dauki ƴan uwan mu musulmai daye ne wadanda suka kuskure a cikin mu yi kokarin kiran su don su gyara kuskuren a boye da a bayyane da kuma ta hanyar da za su gane amfanin mu na karantar da addini shine mu kira mutane don ƴan aljanna su yawaita kuma mu sauke uzuri a wurin Allah Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka min ba'di ma ja'ahumul bayyinat bayan hujjoji sun bayyana gare su a cikin bayyana yace min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat anan na mana bayani me wancin bayyinat ja'at da kuma ja'a duka yana iya yiwa shi yasa qur'ani ya tabbatar wa ulaika lahum adhabun azim wannan suna da azaba mai radadi ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai radadi Allah ya raba mu daga dukkan rarrabuwar kai Allah ta'ala ya kare mu daga sabani mai cutar da addinin mu Allah ya hada al'ummar musulmai a duniya akan gaskiya gaba daya Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala a'lam